القرآن يقامنا ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون bai halatta mutum ya ce wannan abu haram wannan abu halal sai da nasi daga Allah ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko abinda malaman mu suka faɗa amma haka kawai mutum ya kirkiro matsala ya ce haram halal wannan bai halatta shi kanshi haramun ne حديث أبي ذر الغفاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قد تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه الله يا أوكي واتو يا يافي تجاوز الله يا يافي أكان الأمة النان إنت يكسكري ko ta mance ta wani abu ko aka tilasta ta wa mastukrihu alaihi in ya zama dole saboda haka in 'yan ta'adda sun kama ka ya zama dole don ka tsirar da ranka suka ce ka kawo kuɗi don ka fitar da kuɗi ka fanshi kanka babu komai kayan abin da shari'a musulunci ta yadda a kan shi ba ma wai kuɗi ba kamar yadda Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman لكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ba ma kuɗi ba in an tsare ka aka ce ranka za a kashe amma sai ka kafirta amma ka kafirta a me a baki Allah na kama ka ne in akwai kafircin a zuciyarka الضرورة تبيح المحظورات duk abin da aka ce ka ai in darura ta zo tubihuhu to ina mamaki muna ma malamanmu kashedi don Allah su war isdar fatwa ba ma mahallin fatwa ba ne an yi garkuwa da mutane wasu sun fanshi kansu kuma ka zo ka ce sun yi aikin haram mutum ya ceci kanshi da kudin shi ka ce kuma ya yi haram ka sa mai shubha a zuciyar shi sun yi abin da yake yurdillah wa rasulahu yanci kanshi daga muyagun mutane to irin wannan fatawa da kuma ta fito ne daga wuri mustaqil da sai mu ce ana neman fuskan Allah da ita ne wani suna so su yaƙi ta'addanci ta hanya shi wanda aka cutan shi ne wai zai yaƙe su ta yaya zai yaƙe su ya bari su kashe shi domin su bar kama mutane kun ga ana yaƙin ta'addanci ta hanyar shi wanda aka kama ne a ce ka sadaukar da ranka a kashe shi alhali ko ta'addanci inda za a yaƙe shi za a yaƙe shi ne da shugabanni da dakaru su ne za su ba da ransu ba victim zai ba da rai ba kun fahimta ga Idris Deby ba shugaba ba ne shi yan ta'adda sun zo yana barin su a gaba yake to haka ake yakin ta'addanci to me yasa malami kullum yana so ya daɗaɗa ma wayansu kuma ya cutar da bayan Allah to ala kulli hal wanda ya fanci kanshi in yana cikin matsala babu komai babu wani laifi a kanshi in ma hukuma ita ma tana ganin ba za ta iya ba don wata maslaha Allah yake cewa wal mu'allafati qulubuhum wani kuɗi ne ta hanyar shi za a yi in hukuma tana gani babu wani laifi a hukuma amma daga baya ta san yanda za ta kare mutane domin yanzu abun ya zo mana ne ba shiri ƙasa a wargaze mutane ba su da kimtsi mutane ba su da hankuri to ko da hukuma ce ta bayar da irin wannan kuɗi ya halatta kuma Allah ba zai kama su ba kai ba wajibinsu ne ya fi sauƙi a bada kuɗi a ceciran mutane sannan wayancan a fuskance su ina kuɗin jama'a sannan kuma me yasa kuka yi wannan in an kama su kafin su tuba to sai a yi musu haddi na hiraba abinda Allah ya ce a yi amma in sun tuba kafin a kama su to wallahu ghafurur rahim Allah mai rahama ne